inda za ka dubi alkur'ani, inda za ka dubi sunnar manzon Allah, tsakanin alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad za ka samu sababi 10 ke sa Allah ya yafe maka. Abubuwa guda 10 ne, abubuwa guda 10 suke sa Allah ya gafarta ma dan adam ka tashi a lahira lafiya lafiya ka wuce aljanna. Allah ka samu dace. Abubuwa guda 10, na ɗaya shine tuba. Wannan na farko shine tuba. Wa hada muttafaqun alaihi bainal muslimin. Duk musulmai, malaman musulmi sun tabbatar da wannan. Idan kana son ka samu gafaran Allah a lahira, wajibi ne tuba. Ai shi yasa kaga Allah ya ce gafirin zambi wa qabilit tawbi, farkon magana su kenan. Allah mai karban tuba ne. Don haka dai tashi ba mu labarin addu'ar mala'iku, sai ya tabbatar mana abinda mala'iku suke roƙa shine Allah ka gafarta ma wanda ya tuba. Tuba ita ce sababi na farko da ke samu gafaran Allah. Allah ka samu ya tuba. Ka gani? Wato Allah yana karban tuba daga bayi. Sai ya ce ai Allah shine ma at-tawwab. At-tawwab shine mai yawan karban tuba. Ka saba ma Allah ka ce na tuba yau, gobe ka dawo ka ce na tuba, jibi ka dawo, ko da zai kai sau 1000 Allah zai karbe ka. Shine at-tawwab, mai yawan karban tuba. Saboda kai sa tuba ita ce matakin farko. Duk mutumin da bai tuba ba, sauran sabubban da kan sa Allah ya gafarta ma Allah ga bawa ba lallai bane ka ci musu. Don haka yasa matakin farko shine tuba. Allah ka sa mu iya tuba ga mutuwa. Na biyu shine istighfari. Abu na biyu wanda ke sa Allah ya gafarta maka shine ka rika neman gafaransa. Kar ka damu da cewar baka bar laifin ba, kar ka damu da wannan. Al-istighfar, kai ta neman gafaran Allah. Don haka yasa in ka dubi farkon abin da Allah ya ce gafiruz zambi wa qabilit tawbi. Allah mai rufe laifi ne kuma Allah mai karban tuba ne. Saboda haka don kana laifi kar ka daina istighfari. Wannan istighfarin da kake yi yana ishara da cewar ka yadda akwai Allah, ka yadda kana saba ma Allah, kuma akwai alamar nadama. Saboda haka dalilin haka sai ya sa Allah ya yafe maka. Allah ka yafe maka. Sai abu na uku, ka yawaita ayyukan kirki, domin Allah da kansa ya faɗa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Duk sa'ilin da ka saba ma Allah, inda hali kai sadaka ko kuma kai aikin alheri. Kar ka yadda ka saki jiki zunubin ka yafi alherin yawa. Duk sa'ilin da kai laifi to sai ka bi bayansa da wani aiki mai kyau, sadaka ce, nafila ce, duk wani abu mai kyau in kana aikatawa, to cikin ikon Allah wannan aiki mai kyau da kake shi kansa yana goge wancan laifi mara kyau. Sai abu na hudu, addu'ar da muminai suke ma juna. Addu'a da muke wa juna din nan wallahi tana tasiri gare mu baki ɗayan mu. Addu'o'i da muke yi, kar ka ɗauka wai addu'an nan tana tafiya banza, lala. Addu'an nan tana da tasiri. Saboda haka yasa duk sa'ilin da kai sallah ba za ka yi sallama ba sai ka yi wa musulmai addu'a. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Addu'a kake mu bayin Allah. Addu'a kake mu bayin Allah. Wannan addu'ar da muke ma juna dalilinsa ya sa musulmi ke tsira a ranar tashin kiyama. Ba wai saboda yawan ladan da ka tara ba saboda yawan, sau da yawa ma za ka samu mutum ya tara ladan kafin ya mutu ya bata abinsa, shi da kansa ma ya bata abin. To amma waɗannan addu'o'i da muke wa juna musamman yasa Allah ya shar'anta sallar jana'iza. Sallar jana'iza ai ceto ne ga mamaci, ceto ne ga mamaci. Saboda haka yasa aka samu hadisi kamar misali riwayar Aisha da Anas bin Malik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimina yabluguna mi'atan kulluhum yashfa'una illa shuffi'u fihi. Manzo Allah yace ba zai yiwu mutum ya rasu, mutum ne ya mutu, aka samu mutane sun kai mutum 100, waɗannan mutane dukkansu suna neman ceton Allah ya gafarta ma wannan mutum, face Allah ya gafarta mishi. Saboda haka yasa kaga dalilin wannan hadisin yasa malamai ke kyamar sallar jana'iza a cikin dare, duk da cewar ba laifi bane. Sai na Abubakar a cikin dare aka yi mai jana'iza, manyan mutane an yi jana'iza su a cikin dare, amma an fi son a bari gari ya waye saboda yawan mutanen
da za su yi magawar sallah saboda a samu akalla mutum 100 din nan. Idan dai jinkirin da za a yi na sallar jana'iza ba ta kai a samu yini guda ba, wannan bai saba ma sunnar manzon Allah ba laifi ba ne. Akwai kuma hadisin Abdullahi bin Abbas wanda ya zo da adadin da ya dan ragu, wanda annabi ke cewa ma min rajulin muslimin ya mutu, babu mutum musulmi da zai mutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, idan aka samu mutum 40 suka yi jana'izar shi, to hadisin yana da dan wahala, don annabi ya ce la yushrikuna billahi shay'an, mutum 40 ba sa shirka samsam illa shafa'ahumullahu fi, face Allah ya cece shi a dalilin su. Kaga kenan bai kamata ka tsaya kan 40 ba, domin samun 40 waɗanda ba sa shirka abu ne mai wuya. Ya kamata a haɗa mutum 1000 ko 2000. Na biyar fa, kai ne ka mutu sai 'ya'yanka suka ce kai baba da ya rasu bayi da hali, bari za mu gina man rijiya a matsayin wata hanya da zai duka samun lada, ko za mu gina wata gada, ko za a yi wata sadakatul jariya. Wannan ya samu nususis sunna as-sahiha as-sariha wa ittifaqil a'imma, hadisan manzon Allah masu yawa. Idan yaro yayi alkhairi ma babansa, baban yana can yana ganin alheri yana zuwa gare shi, saboda haka sai dai ya dinga ganin haske. Za a cire shi daga aljanna ta 10, ce yanzu za ka koma aljanna ta 11. Me ya faru? ɗanka ne ya yi wani gada saboda kai, to kaga abin akwai daɗi ai, amma ba duka 'ya'ya suke tuna iyayen ba. Allah ka shirye mu. Wa kadhalika al-itqu wal hajj, haka wanda zai yi wa babansa aikin hajji, babansa na kwance yana ƙara samun daraja a kiyama. Ka yi ma babanka aikin hajji ko da ya taba yi a matsayin nafila, wannan ba laifi bane. Bal qad sabata anhu fi sahihan, wanda ban san Allah ya ma yi umarni, annabi ke cewa man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, idan mutum ya mutu ya zamanto akwai azumin kafara a kansa, to ya kamata a samu wanda zai sauke mar wannan kafara, ko azumi wanda yake na bakance, amma banda na Ramadan, wanda shine wanda hujjarsa bata inganta ba. Abu na 6, dalilin da kan sa mu shiga aljanna shine ceton Annabi Muhammad. Kaga duk waɗannan ayyuka da muka yi da addu'o'i da muke ma juna, amma wallahi karkab in ka tara a lahira bai kai Allah ya saurare mu ba. Duk alkhairin da muka yi, duk ibadar da muka yi, idan aka tashi a filin hisabi bai kai Allah ya saurare mu ba. Saboda haka sai manzon Allah ya yi ceto, sai manzon Allah ya yi ceto. Ceton nan kuma addu'a ce, idan annabi ya yi wannan addu'a shine sai Allah ya mana hisabi. Kuma akwai hadisin da manzon Allah ke cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, zan yi ceto ga masu manyan laifi daga cikin al'ummata. Hadisin yana sahihu Tirmidhi, hadisin 1983. Kaga kenan ceton Annabi Muhammad shi ke taimaka mana mu samu tsira a ranar tashin kiyama. Kuma wanda ceton nan yana da falala kwarai, domin musamman Allah ya zo ya turo a tambayi Annabi. Allah ya turo a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ga zaɓi tsakanin abu biyu, ko dai idan an tashi a lahira a raba al'ummar ka kashi biyu, rabi gaba ɗaya a sa su a aljanna, sauran rabi kuma sun shiga wuta ba fita. Ka yarda da wannan? Ko kuwa idan an tashi a lahira a baka damar ka yi ceto ga wanda ya shiga wuta? Sai manzon Allah ya ce ni a bani damar ceto ya fi a ce rabin al'umma ta je wuta, rabi ta je aljanna, domin waɗanda suka shiga wutan ba za su fita ba. Sai manzon Allah ya zaɓi ceton. Su kaga ceton manzon Allah yana daga cikin dalilin da kan samu aljanna. Sai abu na 7 shine musibar da take samun ka a rayuwa wanda baka so, saboda babu wanda yake son musiba a rayuwarsa. Allah ka raba mu da ita. Ka yi tuntube musiba ne, talauci ya same ka musiba ne, bukata ta same ka yadda zaka kasa biya makanka shi ma musiba ne, rashin lafiya ya same ka, waɗannan duk musibu ne. Allati yukaffiru Allahu biha al-khataya fi dunya, waɗannan musibun ba ma san su, amma wallahi alheri ne ga rayuwar mu. Babu mutumin da yake son yin rayuwa cikin kunci, amma wannan rayuwar ta kunci dalilin ta yake sa aljanna ta sawwaka ga dan adam a kiyama. Saboda haka yasa dan adam bai gane bane hukuncin da Allah ya wa musulmi a duniya babu sharri, alkhairi ne zalla. Akwai hadisin da ya zo muttafaqun alai, wanda annabi yake cewa ma yusibul mu'mina min wasabin, duk abin da ya samu mumini, sai annabi ya kirga ya ce hatta gajiya. Kaga alwasab shine at-ta'abu, haka kurum ka ji ka gaji, in banda musulmi babu wanda yake da wannan gatar. Da ka ji ka gaji sai Allah ya ce ku rubuta mar lada. Yaya musulmi zai gaji? Ya ce a rubuta lada. Wala nasabin, manzon Allah ya ce haka nan rashin lafiya,
shine almaradul lazim, ciwon kai ne, zazzabi ne, kaga kana ta fama da jinya saukin ya gagara. Duk wannan jinyan da kake gani kafara ce, Allah yana ta goge laifinka, ana rubuta maka lada. Annabi ya ce wala hammin, har damuwa ita kanta, don akwai lokacin da damuwa za ta same ka, cefane ya gagara, wannan damuwar sai a rubuta ma lada. Wala hazanin, ko bakin ciki, min amradul batin, kaga kenan wannan ya shafi cuta da take boye, babu wanda ya sani sai Allah. Wala gammin, da takaici wanda zai samu dan adam, takaici da zai sa zuciyarka ta ɓaci, ranka ya ɓaci. Wala adan, manzon Allah ya ce to hatta wata cutarwa yalhaqu bi shakhsi min ta'addi gairihi alai, wani haka kurum ya zo ya mare ka ko kuma ya dake ka, ko a samu da abin hawa ya shure ka. manzon Allah ya ce hatta shaukatu yushakiha, hatta kaya na'am ya shakuha, wanda dan adam ya yi kukan ta soke shi, illa kafara Allah biha min khatayahu. Duk waɗannan dalilai ne da ke sa Allah ya gafarta wa mutum laifi. Kaga kenan musibu da suke ta aukuwa da mu mun dauka kamar sharri ne, ba sharri bane, alkhairi ne. Haka Allah madaukake ya faɗa, la tahsabuhu nahu sharran bal huwa khairul lakum. Kar ku yi tsammanin sharri ne, alheri ne gare ku. Na takwas, ibn taymiya ya ce to matsewar kabari, saboda ka'ida ne duk mutumin da aka binne shi ƙasa sai ta matse shi, wannan babu makawa. Allah ka sauke mana. A ta da kai mala'iku su tashe ka zauna, za a maka tambayoyi. Wannan tashin dole mutum zai samu tashin hankali, ko da yake ba zai rabu da hayyacinsa ba, kamar yadda kafiri yake fita hayyacinsa. Amma tambayar kabari din shi kansa fitina ne, saboda haka tambayar da za a ma a kabari shi kansa kafara ne game da zunubanka. Yana cikin dalilin da ke sa aljanna ta sawwaka ga dan adam a ranar tashin kiyama. Allah ka sauwake mana. Yace na bakwai shine ahwalu yawmil qiyama, ka san mutane za su fito daga kaburbura. Allah ya ce duk mutane za su tsaya a filin hisabi, za su jira hisabi, za su jira Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan tsayuwar, ko da shike mumini ba zai wahala irin kafiri ba, amma tsayuwar ita kanta tana zama kafara ga mumini. A dalilin haka yasa aljanna take sawwaka gare shi. Kaga kenan samun lada ga mumini bai takaita ga duniya ba, har a bayan mutuwa mumini yana ƙara samun kafara na zunubai a dalilin wahalar da ya fuskanta. Malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan. Saboda haka tun daga kwanciyar kabari, tambayar da za a yi maka, zuwa ga tsayuwar hisabi da hawa siradi, duk waɗannan kafarori ne wanda in ka tattara su dalilin haka yasa aljanna take samuwa. To sai na ƙarshe, rahamar Allah wa afuhu wa magfiratuhu, da gafaran Allah bila sababin minal ibadi. Allah yana mana rahama, yana mana gafara, ba mu da wani sababi. Yaya kenan za mu gane? To shine wannan labarin da Allah yake ba mu game da mala'iku. Kaga rahama ce ya mana. Mala'iku da ke ɗaukan al'arshi suna mana addu'a, ba mu ma sani ba. In ba dan ya faɗa ba za mu sani ba. Muna samun yafewarsa, muna samun gafaran Allah bila sababin minal ibadi, alhali ba mu yi sababin komi ba. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mala'iku na addu'a. Wannan yana daga cikin sabubba da ke sa mutum ya samu aljanna, addu'o'i da kuma hanyoyin da Allah yake taimaka mana wanda ban ba sani ba. Mala'iku suna cewa rabbana, ya Allah mahalicinmu, wa adkhilhum jannati adin, ka shigar da su gidajen aljanna na zama, allati wa'adtahu, wanda ka musu alkawari. Wa man salaha min aba'ihim, da wanda ya zama mutumin kwarai daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da 'ya'yansu. Allah ka hada su a gidan aljanna. Innaka antal azizul hakim, lalle Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima, ba abin da ya gagare ka. Mala'iku suke mana addu'a, ban ma sani ba, ko ba mu yi sababi ba. Baka yi sababi ba, shi yasa ibn taymiya ya ce bila sababin minal ibadi. In kuma akwai sababi sai ka gaya mana ya aka yi aka samu alaka tsakaninka da mala'ika mai daukan al'arshi. Babu alaka, babu ta inda za a samu hulɗa tsakaninka da wannan mala'ika. Idan ma a ce akwai mala'ikan da za ka iya kusanta na duniya ne, na duniyan ma ba kowa ba ne. To amma sai gashi Allah yana gaya mana mala'iku masu ɗaukan al'arshi suke mana addu'a, babu sababi. Wannan yana daga cikin hanyoyi guda 10 waɗanda Allah ya sawwaƙe mana saboda mu samu gidan aljanna. Allah ka samu dace da ita.